Haske ɗan aiken duniya. Kun taɓa daga kai da dare kun ga sama cike da taurari? Ina mamakin menene a saman? Taurari, duniyoyi, ramuka da duwatsu, har ma da nebula wato dausayin nan da ake haifar taurari a cikinsa. Duk muna iya hango su ne sanadin haske. A ilimin sararin samaniya, haske ya wuce abin da muke gani. Wani yare ne na duniya da take yi mana magana da shi. Haske ya fi komai gudu a duk faɗin kaunu wato universe. Domin haske yana gudun kilomita 300,000 a sakan ɗaya. Ma'ana, da za ka kunna fitila, haskenta zai iya kewaye duniyar Earth sau 7 cikin sakan ɗaya. Amma duk da haka, idan haske ya fito daga jikin rana, yana kwashe mintuna 8 a hanya yana wannan gudu kafin ya zo doron ƙasa. Kuma haske a yanzu ya zama ma'aunin nisa tsakanin duniyoyi da taurari a cikin sararin subhana. Haske wani nau'i ne na kuzari wato energy. Yana tafiya yana kai kawo. Baya buƙatar iska ko wani abin hawa domin ya yi wannan tafiya tasa. Haka yasa ya fi komai dacewa da sararin na samaniya domin yawancin saman babu iska. Taurari, duniyoyi, watanni da sauran abubuwa masu haske da masu walwali da muke gani suna sanar da mu labarai ne. Da babu haske, duniya za ta zama duhu kirin, shiru, babu amo, babu labari. A sararin sama, haske yana tafiyar shekaru biliyoyi, yayi nisa fiye da tunani. Amma sama ba fanko bace. Haske yana cin karo da ƙura ko hayaƙi ya disashe shi, ko gravity ya lankwasa shi. Duk lokacin da muka hangi duniya mai nisa, muna ganin haske ne da ya taho daga can tun biliyoyin shekaru da suka wuce. Haske na da matuƙar amfani ga rayuwar halittu a duniya, domin da haske ne idanuwa suke gani, da haske ne kyamara take ɗaukar hoto, kuma haske na taimakawa na'urori da yawa wajen gabatar da ayyukansu, kuma da hasken rana tsirrai suke haɗa abincinsu. Hakanan ana amfani da hasken rana wajen samar da wutar lantarki. Haske nau'i-nau'i ne, siffarsu ta bambanta, yanayin zangonsu da nisan zangonsu da sauransu. Wannan hasken da muke gani wani ɗan ƙaramin yanki ne daga dangin haske. Akwai su infrared, su ultraviolet, hasken nan mai ɗauke ido, da su x-ray wanda yake ratsa tsoka ya ɗauko hoton ƙashi. Kuma duka nau'in haske ne suna taka rawa wajen binciken sararin samaniya. Wutar lantarki da zirin sadarwa suna gudu ne daidai da haske. Shi sa da zarar an buga waya take shiga nan take, domin tana garzayawa zuwa wajen wanda aka kira ta dawo cikin kiftawar ido. Har yanzu an kasa kera na'urar da ta kai haske gudu, domin na'ura mafi gudu da aka taba kerawa ita ce Parker Solar Probe, wato na'ura ta farko a tarihin dan adam wacce ta fara zuwa dab da jikin rana. Ita wannan na'ura girmanta kamar ƙaramar mota yake, kuma ta yi gudun kilomita 163 cikin sakan ɗaya. Da za ka hau kumbo mai gudun gaske daga doron ƙasa wanda zai na yin gudu irin na haske, da cikin minti 1.5 za ka je duniyar wata, kuma cikin minti 4 za ka sauka a duniyar Mars. Sai dai zuwa yanzu, a fasahar da ake da ita, kumbo yana kwashe kimanin wata 8 a hanya daga doron ƙasa zuwa duniyar Mars. Duk lokacin da aka gano wata fasaha wacce za ta yi gudu daidai da haske, daga doron ƙasa cikin minti 33 zuwa 40 za a sauka a duniyar Jupiter. Masu bincike sun ce da za a kera abin da ya fi haske gudu, to da za a iya amfani da shi wajen komawa jiya, ko tafiya gobe, ko komawa lokacin da ya wuce. Amma har yanzu ba a san ta yaya hakan zai faru ba. A kimiyya dai ana dogara ne da binciken da ya bayyana a matsayin ilimi, har sai ranar da sabon bincike ya bayyana ya soke abin da aka sani a baya.